Ita dai wannan tantancewa da ake kamsilan ɗan malam ne, haka mai tantancewar ma ɗan malam ne. Akwai yiwuwar adalci kenan. Amin ya rabi. Gaskiya ne. Honorable ɗan malam da kuma Malam Umar su suka ɗauki suna. Dukkan sunaye da ake ta yi dai daga kan jinga a nan Hausari, 'yan guri jihar Yobe, M. Hassan Fasihin Darakta. Haka dai ake ta fafatawa, masu kwashe kaya na yi, masu kintsa kaya na yi, inda ruwa ya cinye al'umma a nan kan jinga. Daga naku M. Hassan Fasihin Darakta a 'yan guri jihar Amin ya rabi. Nan gurin da kuke gani gaba kaɗan gidan M. Hassan Fasihin Darakta yake. Nima ina cikin ruwa yanzu haka tsumo-tsumo, domin tuni na bar gidan da ni da iyalina mun koma muna maleji a gidan wani aminina da ya ban aro kafin Allah ya sa gidana ya bushe. Don haka muna buƙatar duk wanda yake da niyyar ya taimaka mana. Wannan shine damar da ya samu na ya taimake mu, musamman ba ni kaɗai ba da duk wanda suke kan jinga. In Allah ya ba da dama muna buƙatar tallafi. Naku ne M. Hassan Fasihin Darakta daga nan 'yan guri jihar Yobe. Yanzu haka an taimake mu da kuɗaɗe, manya da ƙananan kuɗaɗe, tun daga kan Sanata Ahmad Ibrahim Lawan da ya bamu naira miliyan 20. Akwai mai martaba sarkin Macina Alhaji Bahir Albishir ya bamu naira 500,000 da sabulu katan 10 da omo katan 10, sannan da turamin atamfa guda 20 domin a rarraba wanda ibtila'in ruwa ya ci su ya faru da su. Sannan mun samu tallafi daga Tijjani Zanna Zakariya, rep namu na waje na Zone C. Sannan mun samu tallafi daga gwamna Mai Malabo ne. Mun samu tallafi daga wajen wani ƙaninmu kuma babban mutum ne yanzu a ofis ɗin shugaban ƙasa, naira miliyan 5 mai suna Abdul Yahaya Abba. Mun samu tallafi daga hannun kwamishinan ilimi, shi ma ya ba da naira 400,000. Kai ba a nan ya tsaya ba, akwai soja CO mai wakiltar barikin da take cikin garin Guru, shi ma ya bamu naira 100,000. Wannan kuɗaɗe da kuka ji ina yawan ambatar su, hakika an riga an ba da su tuni, ya gabata. Wasu an raba su, wasu kuma ba a kai ga raba su ba, suna hannun magabatanmu. Muna neman a sake sa ido wajen raban nan, domin kuwa kada a je a yi mai zazzaɓi daban, mai shan magani daban. Ba za mu manta da ƙungiyoyin da ke kawo mana tallafi, musamman Alma'awana wanda suka kawo mana tallafin abinci akai-akai, da kuma mai kamfanin Bala Isa Special Biredi yana kawo mana biredi a duk kullum da daddare. Muna godiya, Allah ya saka masa da alkhairi. Sai kuma wani bawan Allah da ya ɗauki nauyin kawo mana breakfast da safe, yakan kawo mana ɗan wake. Akwai mai kawo mana jollof rice, don haka muna godiya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي. Da aka aiko mana ba, wasu ƙungiyoyi da wasu shugabanni ban faɗi taimakon da suka bayar ba, don haka bidiyo na gaba ku saurare ni, za ku ji irin gwagwarmaya da taimakon da wasu suka kawo, manya da mahukunta da kuma ƙungiyoyi. Naku ne M. Hassan Fasihin Darakta daga 'yan guri jihar Yobe.